Mike labari TV, Mike labari TV, Mike labari Shamsiya ki ba mu sha. Gwamnan Zindar ya kaddamar da shirin gwajin direbobi don kare rayuka. Gwamnan Zindar ya kaddamar da wani shiri mai muhimmanci na tantance lafiyar direbobi musamman waɗanda ke aiki a fannin sufuri domin rage haɗurra da ke faruwa a titunan yankin da ma ƙasa baki ɗaya. Wannan shiri ya haɗa da gwajin gano direbobin da ke tuƙin cikin maye da kuma masu amfani da miyagun ƙwayoyi. Gwamnan ya bayyana cewa wannan mataki na daga cikin manufofin gwamnatin yankin na tabbatar da tsaron rayuka da dukiyoyin jama'a tare da inganta hancin direbobi da lafiyarsu. Ya ce ana son ganin hana masu tuƙi cikin maye ci gaba da zama barazana ga rayuwar al'umma a hanya. Rahotanni sun nuna cewa daga shekara ta 2020 zuwa shekara ta 2024 an samu sama da haɗurra 59,000 a Nijar, inda mutane fiye da 5,000 suka rasa rayukansu. Wannan adadi ya ɗaga hankali kuma ya tilasta ɗaukar matakan gaggawa domin magance matsalar. Shirin zai kasance na dindindin tare da haɗin gwiwar jami'an 'yan sanda, likitoci da ma'aikatan sufuri. Gwamnatin Zindar ta kuma bayyana aniyar ci gaba da wayar da kan jama'a kan muhimmancin kiyaye dokokin hanya da tuƙi cikin ƙoshin lafiya. Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.